zan gaza miki ba, hidima zan miki domin ranar sallah. Filin idinmu a mata sakin wuce kowa da ado. Kaga susuna yau na fashe a susuna don kai ba zan gaza maka ba, hidima zan maka domin ranar sallah. Bidan da zan maka yau in ka ci sai ka tara kuɗi mai aure. Ƙarshen sallah na kai ne addu'an ta hajjuna, mai nema ya sama kai nake wa ƙorina. Ku biyo ni ku so kalla a so ba irin sakarni na, kuɗi ya tara babu sani na, ya kashe sa akan soyayya na. Na yi kyau domin kai ne, saboda kai ne nake ta ado. Ke ce ruhina, ke ce soyayya ta, in har ban miki ba a soyayya ba ni da mata. Wace zan kalla a mata ai babu irinki auta, kin iya soyayya. Rashin ki rayuwa ta ce ta waya, dan ke kadai ni zan tara kuɗi, in babu ke ba mai burge ni, a mata ko sun kai ki ado. Bado na so zo mai soyayya, Bakin kiran ba na so na tsaya, a zuciya ta kai mini ajiya. na zo zan miki ban gajiya. Gari na sosai da ɗawainiya, Saboda ke ce na iyo aniya, karkice min da akwai tawaya. kai ka zame mini komai na a rayuwa ta, kai ne kyaure. Da kai nake kwana sirrin zuciya a kai zan nuna, domin ya aure tilas jama'a su zo saman san barka. Na samu mai kauna na tsananin wuya ne zai dauka. Ina yi miki alkawari, ke zan nuna a gari. Da kin shigo ni zan rufe kyaure, cikin gida ke zan yi wa ado.